Wa alaikum salam. Sunana Sansi, da Allah ko zai san sunanka. Sunana Mohet. Baka da suna kawai kai Mohet aka cewa. Mohet. Masha Allah. Mohet, Allah tambaya muke so game da wannan sunan naka. Muna so kaɗan mutane da dama suna Mohet kuma sun rasa ina ka samu wannan sunan naka ko kuma menene ake nufi da Mohet din. Shi ne muke so kai muna fashin baki akan wannan sunan naka. Allah ina ka samu asali ne kuma menene ma'anar wannan sunan naka na Mohet. Okay, masha Allah. Mohet dai ƙirƙirin suna ne wanda ni na sama kaina. Sunana complete name na dai Muhammad Rabli Muhammad Sani Salisu. To wannan modin Muhammad ne aka dan ka gane. To wannan H ita wata na nufin Rabli. To shine aka samu saboda mutane da yawa suna lalata min suna Rabli in ya muri da sauransu ka gane. To shi yasa ne kuma sai na mai da abun Mohet saboda ajiyar lalata min suna, amma dai ainihin sunana Muhammad Rabli. To shi kuma wannan ya ji kawo mutum suna wannan shi ma mutane suna son su san menene ake nufi da wannan suna da ka faɗa. Wannan da sai an je ayi tambaya. Sannan sai ka je ka tambaya. Sai na je ka yi tambaya. Gawa zan tambaye ki na? Ga malamai. Sai yanzu kai ne mallamin mu, kai ne muke so ka ba mu amsan ne wannan abin shi ke. Idan na ma magana na san za a dinga tunanin ba da gaske wani, amma in ka je ka tambaye malamai su za su baka amsa. To malamai kala ne, wanda ni malamai kake da. A jaye wannan kashi a jaye wani. Okay, to shi kenan tunda ka ce mu janye shi, bari mu janye shi. Sai tambaya ta gaba. Da Allah kana da budurwa? Ina da budurwa. Dole za a yi haka. Daga nan ka wanda dan Alisa mun san cewa dole za ka yi budurwa. Allah muna son mu san sunan budurwar ka da Allah in ba da mu. Masoya. Masoya ai sunan kowace budurwa. Kowa zai kira sunan shi, ni ma zai kira da masoya. You can never, you cannot make it. Mallam Mohet, ainihin sunan da iyayen da suka zana mata shi muke so mu sani. To ainihin ba san sunan da iyayen da suka zana, kawai ni masoya na santa kuma ina ce mata abar kauna kanwata dai shine sunan. Wato kana da muku na ni ban san wani sunan. Okay, to muna so mu san wace shiya wace unguwa take da Allah. Unguwa cikin gari. Cikin gari. Wani bangare. Sokoto South. To Sokoto South ai da aka ni ma Sokoto South kawai ba san sunan unguwar su. Kana nufin baka taba zuwa fili wajen ta ba kenan? Ina zuwa mana sai dai ban san sunan unguwar. A ina ne kuke haɗuwa? Za ta Sokoto South kawai can ake kai. Mallam Mohet, da Allah kana yi mana kuna mun san cewa ka san ta. Okay, ko dai ba ka son ka fara mana saboda shi wa ajayi a iski ne. Okay, kenan dai baka da budurwa kenan impact da kenan. Ina da budurwa. Ko kuma dai baka son ka hada su ne saboda ina kishin ta ban son in haɗu sunan ta kuma ka. Abinda na fahimta ga nawa observing kana da budare da yawa ne shi yasa baka son ka faɗi sunan saboda kada waccan ta jiya. Akwai wata wanda naji kana ce mai bestie so kuma ina cikin su ita ce ne so ka bayar labarin ta. Ajayi magana. Okay, to shi kenan ba damuwa, bari mu janye wannan magana. Na san cewa ba za ka rasa abokanai maza ba. So cikin abokanan ka maza muna so ka sanar da mu waye best friend ɗinka cikin abokan ka maza wanda ka fiji da shi. Mallam Mahmud abin ya kai ga kuka ce da Allah ya gafarta masa. Allah ya masa cika. Subhanallahi. Su da Allah ko za mu so mu san ko za ka gaya mana sunan shi? Mawaki ne official Lazi shine official Lazi na san cewa shi na rayi kuma ka ce official Lazi Allah ya mishi ka. Yau ne yanzu ne aka kira ka muna yan tafi da aka ce masa yara su ne ko kuma dai daga. Abin ba daɗi. So muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi da rama kuma shi sa ya huta. So na san cewa dole cikin abokanan ka bayan official Lazi akwai wanda kake abin nan da shi. Bayan official Lazi waya. Oh, tabbas sansi. Wanda sansin kenan? Wani sansi ne kawai. Yaro na ne amma dai yanzu aboki. Masha Allah muna godiya sosai Muhammad da ba mu haɗin kai da kai muka gabatar da yan muna godiya.